Rayuwar Amatullah kashi na biyu. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, salati da sallama su ƙara tabbata bisa annabin rahama da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Yabo na musamman ga bayan Allah da suka rike zumunci saboda Allah bisa gaskiya da amana, sannan suka rike alƙawarin junansu da amana. Allah ya bar zumunci har zuwa ranar ƙarshe. Amin summa amin. Har kullum kuma zuwa ga masu sauraro na, wannan saƙon naku ne, ina tare da ku a koyaushe kuma ina zinzina muku bisa soyayyarku da kulawarku da yabawarku a gare ni. Allah ya biya mu kowa bukatunsa na alkhairi. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da taskar ɗan Hamza koyaushe domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Ga mu a cikin littafin Bintu Ramadan mai taken Rayuwar Amatullah kashi na biyu. To, a littafi da ya gabata da na san ba ku manta da inda muka kwana ba tare da ɓata lokaci ba za mu ci gaba domin ganin mun kammala abin da ya rage. Wato su ne abotarsu za ta zamanto musu babu nadama, babu tozarta a cikinta, kuma amfaninta zai wanzu saboda sun yi ta don Allah da manzo ne kaɗai. Ranar kiyama za su ji daɗinta. Allah subhanahu wa ta'ala zai kira su filin alkiyama ya ce musu, ya ku bayina, yau babu wani tsoro a gare ku a wannan rana, kuma ba za ku yi bakin ciki ba. Wannan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kuma yana cewa halayya guda uku duk wanda ya kasance yana tare da su to haƙiƙa zai samu ɗanɗanon imani saboda su. Ta a littafi da gabata wato rayuwar Amatullah kashi na ɗaya inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin kashi na biyu ɗin za mu ɗora. Ci gaba da labarin namu ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani to halayya na ɗaya ya kasance Allah da manzonsa su ne mafi soyuwa, mafi abin so a gare ka fiye da duk wani abin halitta. Na biyu, ka so mutum don Allah ba don komai ba. Na uku, ka kasance kana ƙin komawa cikin kafirci bayan Allah ya riga ya tseratar da kai kamar yadda kake kin a jefa ka a cikin wuta. Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Akwai wani hadisi kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na rantse da wadda numfashi na yake hannunsa, ba za ku shiga aljanna ba har sai kun yi imani, imanin ku kuma ba zai tabbata ba har sai kun so junanku. Shin in nusar da ku a bisa wani abu wadda idan kuka aikata shi za ku so junanku? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku isar da gaisuwa a tsakaninku. Imamu Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. Hakika ruhin wannan hadisi ya ginu ne a bisa soyayya da ƙaunar juna, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya siffanta musulman farko a cikin wannan al'umma, wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu tsanani ne ga kafirai amma kuma masu tausayi ne da jin kai a tsakaninsu. Idan muka yi duba ta wannan bayani, asalin soyayyar juna ita ce ta yi karanci a zamaninmu na yanzu. Soyayya tsakani da Allah ita ce ta yi karanci a zamaninmu na yanzu. A wannan zamanin shi yasa kullum abubuwa suke ƙara dagule mana, saboda kowa kansa kaɗai ya sani, san kai. Amma ko da a yanzu ɗin ma duk jama'ar da suka gina alaƙar su bisa gaskiya da amana da tausayi da san junansu, to haƙiƙa za ku ga Allah ya ƙara musu san juna da kuma wata irin ɗaukaka da ƙwarjini na musamman a cikin al'umma. Da fatan Allah zai ƙara mana soyayya da ƙaunar junanmu domin sa amin sun amin. Yusra ta amsa da amin. Amma muna tafka kuskure a wannan zamanin namu, domin a yanzu ko ƙawance za a ƙulla sai an duba yanayi. Sai ki ga ƙawancin da za a yi an dubi yanayin da kuma ɗan wane ko kuma ɗan wane. Ko aure ne za ki ga a halin yanzu sai ana duban waye ubanta ko kuma ɗan gidan waye shi, me yake da shi, me take da ita. Sai da wani abu. Ba za a yi don Allah a so juna don Allah ba. Umaima ta ce babu abin da ya kai haka a duniya, babu.
amma babu kyau. Allah dai ya shige mana gaba ya kyauta. Abin da nake so da ke shine a halin yanzu ki watsar da lamarin baba Gana, ki kasance as wadda yake bibiyar ki babu dare babu rana, babu ke babu bibiyarsa. Ubangiji zai kawo miki wadda ya fi shi. Sura ta ce na daina damun kaina akan shi yar uwa, ina da tabbacin komai zai zo ya wuce. A gefe guda kuwa sanye take da himar ɗinta black, ta ɗaura niƙaf, sannan ta sa safa, ta nemo dogon takalmi ta saka gudun kada saɓi ya ɓata ta. Fitowa ta yi riƙe da wayarta a hannunta ƙirar Tecno Android. Daga idanunta kawai za ka fahimci da wani abu. Daga idonta ta yi ta kalli sama domin kallon hadirin da ya haɗo yana neman zubo da ruwa. Ganin saɓin da yake wurin ne yasa ta rage saurin da take domin kada tsantsi ya ɗauke ta ya kada ta. Tsayawa ta yi a bakin ƙofa tana kallon sa, murmushi ɗauke a fuskarta. Jingine yake a jikin bangon gida yana kallon hadirin da yake haɗowa. Cikin siririyar murya ta ce, amincin Allah ya tabbata a gare ka angona. A take juya yana kallon ta cikin cike da ƙauna tare da ke amaryata, shin har yanzu ba za a yaye mini niƙabin nan bane domin na kalle ki da kyau? Amatullah ta yi dariya ta ce, kada ka damu, nan da sati 3 zan yaye wannan fuskar ɗin a matsayin matarka, ka ci gaba da kallonsa. Abdullahi ya yi murmushi har sai da dimful ɗinsa suka lotsa. Ya limshe idanunsa ya ce, Allah ya kai mu amaryata, zan kasance mai tsananin farin ciki. Hannu ya sa aljihu ya zaro farin envelope ya miƙa mata tare da cewar, ga alƙawarinmu zan je in dubo yaya gyaran gidan namu ya kasance, za mu yi magana zuwa anjima. Hannu bibbiyu ta sa ta amsa ta ce, na gode kwarai angona, Allah ya kiyaye min kai a duk inda kake. Suka yi sallama ta shige gida. Dab da za ta wuce shashinsu ne ta ji an ja dogon tsaki tare da cewa aikin banza aikin wofi, a yi dai mu gani. To rayuwar Amatullah kashi na 2 fa kenan muka shigo. Take Amatullah ta yaye niƙabin da ke fuskar da nan take kyakkyawan fuskar ta mai ɗauke da halittaccen murmushi ya bayyana. Yamsa ta kalli yadda Amatullah ta yi kyau, nan take bakin ciki ya mamaye zuciyarta, bakin ciki tsana da tsoron Amatullah ƙarare bayyana a fuskarta. Amatullah ta yi murmushin da ya daɗa fito da kyanta, girgiza kai ta yi tare da wucewar ta ɗakin su. A zaune ta tarar da anti yaka da bakura tabɗi, sai bawa da take irga kuɗin sayayyar aurenta. Ba wata miƙa wa bakura kuɗin nan kimanin naira 2,250 ne, tana cewa 150 balas ɗin gidaje ne, sai 100 ka siya mata kujeru masu kyau. Ke kuma yaka ki lissafa min kayan kicin masu kyau da tsada a Monday market za ku yi sayayya, domin abin yin namu yana da yawa, ba za a tafi garin Kano ba. Bishit kuwa na bar wa innanku za ta saya muku. Amatullah duk ta ji tausayin mahaifiyarta da 'yan uwanta. Goge ƙwallar da ya zubo mata sai ta ce, bawa ni fa bana buƙatar ku kashe kuɗi mai yawa haka, ni wallahi ba sai kun min wannan ba, da kun haɗo min katifa da ɗan abin da ya kamata kawai zan yi alfahari da haka. Kada ki ɓata kuɗinki da yawa, ki saya min abubuwan da ba haka ba, ki saya min komai mai sauƙi don Allah. Antiyaka ta ce, Amatullah muna da kuɗi, dole za mu yi miki, domin nuna godiyarmu ga Allah. Kin zo duniya cikin wahala, babu wani shagali ko kashe kuɗin da aka yi a ranar sunanki, amma a halin yanzu don meye ba za mu yi miki komai cikin walwala ba? Wannan abin ba komai ba ne, sai in kin ganki a gidanki cike da kaya a matsayin mallakin ki tukunna. Wannan abin shine abin da za mu yi miki. Bakura ya ci gaba da cewa, ba za mu bar wa bawa wahala ita ɗaya ba. Ko kin manta kina tare da mu ne, kina tare da yayunki masu matuƙar ƙaunarki. Amatullah ta yi murmushi tare da share hawayen da ya zubo mata, ce, na gode muku, Allah ya ƙara muku buɗe mai albarka. In ba wata ce, amin. Farin ciki na ne na aurar da ke, sannan ina iya ƙoƙari na ne domin kawai ki kauda idanunki, sannan ki rufe bakin magulmata, ki daina nanatawa a ranki cewa babu abin da mahaifinki ya yi miki, but your mom is always with you. Tsayawa kawai ta yi, in ta je ta rungumi bawa, tana kuka ta ce, zan yi kewarki mamana, ban san tafiyarki.
ban so kuma in tafi in barki. Ba wata ce nema haka diyata, amma babu komai, kullum za mu rinka waya. Ke dai ina so ki kasance mai haƙuri da tawakkali a gidan aurenki. Sannan ina so ki san cewa alaƙa tsakanin mata da miji fage ne wadda yake buƙatar kulawa ta musamman gwargwadon kasancewa gwanarki da kuma iyawanki a wannan fage, gwargwadon yadda furanni masu kamshi za su rinka keta sararin samaniya a gidansu. Sau da dama mutane sun ɗauka tarin karatu ne yake kawo wannan gwanancewar. Ba tarin karatu ne yake kawo gwanancewa ba, ba haka abin yake ba, sai dai karatun yana taka rawa ne na musamman idan aka yi aiki da ilimin da ake da shi ɗin. Misali, ki duba tsakanina da mahaifinku ya yi karatu ba kaɗan ba, yana da ilimi, amma ƙalubalen da na fuskanta a zamana da shi haƙuri ne kawai, sauƙin kai, haƙuri kawai, wayewa, iya bayyana abin da ke zuciyarka ba tare da ɓacin rai ya shigo ba, cike da so da ƙauna, kulawa ta musamman, tarairaya cikin murna da baƙin ciki, duka gwanancewa wajen zama da kuma gwanancewa wajen zuƙe numfashi da kuma zuciyar miji, danyalin zamin tunaninsa, girgiza da kuma amfani da turaruka zuciyar miji ta yadda zai fahimci cewa ke ɗin lambun rahama ne a rayuwarsa, da dai sauran abubuwa. Hanyoyi ne masu tsada wadda ake bi wajen ba wa fulawa ruwa wadda take cikin zuciya da kuma rayuwar aure. Mace ta kasance tana da wani irin lungu na musamman a cikin zuciyarta wadda babu abin da za ta saka a ciki sai kyakkyawar kulawa da tattali da zaƙaƙan kalmomi ga mijinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da kyakkyawar misali wajen wannan kulawa ta zuciya ga iyalansa, duk da cewa shi ne shugaba, maɓuɓɓugar ilimi, jagaba kuma shugaba jagora a wajen yaƙi. Wannan ya nuna mana cewa babu cin karo tsakanin ilimi ko daraja da zuba wa fulawa ruwa. Akwai buƙatar kamus ɗin ma'aurata ya cika, ya kuma ya batse da kalmomi na faranta rai da nuna so da ƙauna, domin kaɗawar iskar ƙauna wacce za ta kawo nutsuwa da kwanciyar hankali a cikin zuciyar miji. Wani daga cikinmu yakan manta da cewa yaushe rabon da ya ce wa matarsa ina son ki, ina ƙaunar ki, ko kuma kalmomi irin waɗannan makamantansu na so da ƙauna, ko kuma wata kalmar da za ta kwantar mata da hankali, wai saboda me? Saboda ta tsufa, ko kuma saboda ta aihu, ko kuma saboda kunya, ko kuma wai an zamo ɗaya. To me zai sa ya ce mata yana son ta tunda sun zamo ɗaya? Ikon Allah. To ba haka abin yake ba, ƴan uwa maza da mata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da kyakkyawar kulawa ga iyalansa, ya ba da gwagwarmayar ka'ida wadda ya fi kowa alhairi shine wadda ya fi kyautata wa iyalansa. Ku ji fa, kamar yadda manzon rahama ya ba da misali, wadda ya fi kowa alhairi a cikin mutane shine wadda ya fi kowa faranta wa iyalansa da kula musu da kyautata musu. Wannan kuma ya shafi duk wani abin da sunan shi ya kunshi kyautatawa. Magana ce a cikinta, domin magana ce ko kuma aiki. Idan an ce kyautatawa ta kunshi magana mai daɗi, aikata abu, kulawa, duk dai ta kumsa da dama. Da a ce wani zai buɗe wa matarsa ƙofar mota a gaban jama'a, da sai a ce ta shanye shi, ya zama mijin hajiya. Bayan kuma fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ya ba wa Hafsat dama ta taka cinyarsa mai daraja domin ta hau raƙumi a gaban bainar jama'a. To menene shi kuma, me za a ce ta shanye shi kenan ko me? Mazan yanzu babu mahalukin da zai iya yin wani abu domin matar shi ta taka cinyar shi ta hau wani abu ko ta shiga mota. Buɗe kofa ma yanta za a ce ta shanye shi. Haka za a yi ta maganganu kala-kala. Duk mijin da zai nuna wa matarsa soyayya a fili, to shi kenan zai zama abin magana, ta shanye shi, ya zama mijin hajiya da dai sauransu. Allah dai ya sa mu dace. Don haka akwai buƙatar kowa ya duba wainarsa wadda yake toyawa a gidansa, domin kada ta yi ɗanye ko kuma ta ƙone. Kafin ki ankara da wani irin waina kike soyawa,
dole sai kin fara da haƙuri da zafin mai da zai feso miki da kuma zafin wutan da zaki zo. To da yardan Allah in kika yi haka zaki ci riba. Bakure goge zufar da ya tsatsafo masa ya ce Allah ya bamu ikon adalci a gidajenmu. Suka amsa da amin. Amatullah ta miƙa wa bawa envelope ɗin da Abdullahi ya kawo mata, ta ce yanzu ne na je na amso kuɗin anko da lalle da entertainment. Ba wata ta amsa kuɗin nan, ta buɗe rafin 500 ne, ta ce Amatullah kuɗin nan ya yi yawa, ta ya za a yi ki saka yaron mutane wahala haka dan Allah. Allah sarki. Antiyaka ta ce a'a bawa, ai ina ga kuɗin nan daidai ya bata, domin kuɗin anko 30,000, lalle 5,000, entertainment 15,000, sai kuma 10,000 na gyaran jiki, daidai lissafin yake ai. Ba wata ce tabɗi, wai ko ba ku san rashin kuɗin da ake bane da za ku sa shi yana kashe kuɗi haka? To kar ki kuskura na ƙara jin kin amshi kuɗi a wurin shi, duk abin da kike bukata ki tambaye ni. Antiyaka ta yi murmushi ta amshi kuɗin tare da cewar to yanzu sai ki haɗo min, ki fada ne da babbar ƙawarki sai mu tafi a siyo anko mu so mu rabawa, tunda yanzu sati 3 kaɗai ya rage. Ki tabbatar ki rubuta list ɗin kafin na fito daga toilet yanzu. Tana fita Amatullah ta so mu rubuta sunayen ƙawayenta da turamin da za a saya. Bayan ta kammala ne ba wata ɗauka tana bin sunaye tana karantawa har ta zo kan Yusra. Ba wata ce to wace ce Yusra kuma? Ban taɓa ganin ta a cikin ƙawayenki ba, kuma bata taɓa zuwa gidan nan ba. Ina kuka haɗu har kuka ƙulla ƙawance? Daidai nan Antiyaka ta shigo ta ce Yusra sabuwar ƙawata ce, a WhatsApp muka haɗu, group admin ɗin mu ce ita. Mun ƙulla ƙawance bai jima ba, kuma kawar Zara da muka yi school tare ne. Antiyaka ta ce ai na san ta to. Gaskiya yarinyar tana da kirki sosai. Bakure ya taɓa baki ya ce baka taɓa kallon mutum ba kawai shikenan ku ƙulla ƙawance da ita haka ake? Amatullah bata ce komai ba. Suka ji sallamar ƙawar bawa, suka gaishe ta, suka fice a ɗakin. Suna shiga ɗakin suka sake jin sallama, ko ba su tambaya ba sun san mai sallaman, sun sani. Shigowa ɗakin yayi da murmushi ya kalli Amatullah ya ce I have a surprise for you my little sister, amma kafin nan ki rufe idonki. Amatullah ta rufe idonta da tafin hannunta, sannan ya ce ta buɗe idanunta. Tana buɗewa idanunta ya sauka akan wani shadda mai shegin kyau mai tsadar gaske orange color, wadda ya sha ado da zare masu matuƙar tsananin kyau, tamkar zaki ce ready made ne. Ya ce na yi miki ne domin ki haska ki fito ranar aurenki. Tafiya ta yi ta karɓa tana kallo, ta ce ya bana nawa wannan, kaga yadda ya kyau kuwa? Na rasa me zan ce maka. Antiyaka ta ce gaskiya ɗinkin ya yi kyau sosai, bayan aurenta za ka mini irin shi ko? Nan take ya haɗa rai ya ce ba kallo na a hoto na ƙirƙiro ba, na yi mata ne da kaina ita kaɗai domin ta yi fitar aure da shi, kuma ba zan ƙara yi ma kowa ba. Amatullah ta ce haka a guri na, fata na ta kasance lafiya a gidan mijinta. Amatullah tana mamakin tsananin son da 'yan uwanta suke nuna mata, duk da ba son auren take yi ba, kawai ta ji ita ma tana so, domin tana son abin da suke so ba kaɗan ba. Godiya sosai da nuna farin cikin da ta yi a gare shi, ya ce mata babu komai, Allah ya sa alkhairi a aurenki, ya zaunar da ke lafiya. A ɗaya gefen kuwa ƙarfe 8:30 makale take da waya tana sauraron hiransa yana cewa wani irin set na akwati kike bukata? Ta ce ina son pink color, kamar kokin san kolon da na saya miki kenan, saboda na san mata kuna buƙatar fin kolo sosai. Amatullah ta ce ya jikin ba? Ina fata ya yi sauki. Ya ce jiki da sauki, kullum in na zauna da shi, duk da irin ciwon da ke tattare da shi, yana min nasiha game da na zamanto mai kwakwalwa fiye da ɗaya. Amatullah ta ce ta ya za a yi mutum ya zamo mai kwakwalwa fiye da ɗaya? Abdullahi ya ce kwakwalwa wata babbar taska ce wacce Allah ya yi mana domin ta taimaka mana wajen tunani da kuma hangen nesa, domin aiwatar da al'amuranmu na rayuwar yau da kullum bisa tsari da nasara. Kowa a cikinmu kwakwalwa ɗaya gare shi, amma za ka iya mallakar wata kwakwalwa ta daban ta hanyar matarka da kuma wani hanya na daban, amma dai bisa sharuɗa kamar haka. Sharaɗi na ɗaya, girmama tunaninta, karɓar shawaranta da aiwatar da shi, taimaka mata wajen ginawa da faɗaɗa tunaninta da iliminta. Na 4, kyakkyawar tattaunawa tsakaninka da matarka. Na 5,
ba ta damar jan ragamar harkokin gida domin ƙarfafa tunaninta. Na shida, kar ka yadda matarka ta saba da komai za ta yi sai ka faɗi yadda za ta yi. Duk ranar da baka nan to ya za ta yi, sai ta rasa abin da za ta yi. Na bakwai kuma, kar ka zamo mai yawan bincike da bin ƙwaƙƙwafin matarka, ka ce komai sai ka san yadda za a yi ko kuma yadda aka yi. A'a, bai dace ba. Duk matar da ta samu wannan dama, in dai har mutumiyar kirki ce da tsoron Allah a ranta, to babu shakka za ta kyautata tunani, za ta tsaya ma a kan lamuranka na komai. Matar da ake kushe ta ko kuma kunyata ta a gaban 'ya'yanta, to ba za ta ji daɗi ba, kuma ba za ta ji ƙarfin gwiwa da kuma taya mijinta tunanin da ya kamata ba. Abin mamaki shine za ka iya cin karo da wani a majalisa yana alfahari da matar shi cewa baya shawara da matarsa, sai dai kawai ta ga ya aiwatar da abin da ya niyya a wajen shi. Wannan yana daga cikin jarumtaka. Gogon naka bai san cewa yana tafka asara ba ne a wannan tunani nashi. Matukar matarka mutumiyar kirki ce, tana da hangen nesa da tunani, babu dalilin da zai sa ka watsar da shawaranta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk da cewa yana karɓan wahayi daga sama, amma bai hana shi karɓan shawara daga gun matansa ba, kamar yadda ya karɓi shawarar Ummu Salama, Allah ya ƙara yarda da ita, a sulhun Hudabiyya da aka yi. Rayuwar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam da Nana Khadija, Allah ya yarda da ita, tana ɗauke da darussa masu tarin yawa, wadda dole sai in cikakken tarihin rayuwar Nana Khadija da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a kawo, amma insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba, shi din ma zan kawo mana a rayuwar Nana Khadija da manzon Allah, domin samun wasu muka wadda ke nuna hanyoyin gudanar da rayuwar aure bisa kyakkyawar zamantakewa, da kuma yadda mace takan iya taka muhimmiyar rawa a rayuwar mijinta idan an ba ta dama, da yadda kowa yakan iya yin tasirin alheri akan abokin zaman shi tsakanin ma'aurata. Duk gidan da auren da ba a kula da waɗannan ɓangarori ba da kuma makamantansu a cikinsa, to haƙiƙa bambancinsa da Sambisa kaɗan ne. Amatullah ta shiga tunani sosai da sosai, hawaye ne so mu zubowa daga idanunta domin irin rayuwar da suka yi. Bata aune ba, ta ji ya katse wayar din. Goge hawayenta ta yi domin sake kiran shi, amma bai ɗaga wayar ba. Bayan mintuna kaɗan ta ga ya turo mata text. Abinda idanunta suka gani shine ya sa ta so ma furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa mahaifina rasuwa yanzu nan. Amatullah fashewa ta yi da kuka tare da cewar Allah sarki, yanzu nake tambayar ka, ashe rai ya yi halinsa bawan Allah. Tashi kawai ta yi riƙe da wayarta tana kuka, mai sauri ta shige ɗakin bawa, ta gansu tare da babanta sai ya gana da suke zaune, hankalinsu ya tashi, suke tambayar ta lafiya, me ya faru. Miƙawa ba ya bana wayar ta yi, ya karanta, ta ce ɗin. Shi ma ya girgiza sosai, ya kalli mahaifansa ya ce Allah ya yi wa baban Abdullahi rasuwa yanzu. Dukansu suka soma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baban ya ce ba za mu zauna ba, maza tashi mu je gidan nasu. Take suka fice, ya bana suka tafi, kasancewar tsakanin gidan nasu babu nisa. Amatullah ta nufi ɗakin su, ganin kukan ba zai karɓe ta ba, kawai ta ɗauki alƙur'ani mai girma ta soma karatu daga suratul fatiha da niyyar saukewa mahaifin Abdullahi. Yana da kyau hakan ɗin kuwa. Lokacin da aka yi rasuwa, in akwai jama'a, a yi wa mamacin addu'a, a yi masa karatu. Duk wannan ba wani abu bane domin samun kyakkyawar masauki a kabarinsa. Washe gari aka yi jana'iza da misalin karfe 9. Jama'a sosai sun samu halarta, kasancewarsa babban malami kuma ya koyar da ɗimbin ɗalibai bila adadin. Ranar sadakar uku, babban yayan Abdullahi ya keɓe da baban Amatullah, ya sanar da shi a ƙara sati 2 a auren nan. Ya ce babu komai, Allah ya kai rai da lafiya. Ya zo sanar da su a gida, suka yi na'am
amma an zanye duk wata shagalin da za a yi ranar aure. Da daddare Amatullah ta samu kiran Abdullahi ta yi mishi ta'aziyya tare da bashi haƙuri sosai da kwantar masa da hankali. Bayan ta gama waya da shi ne ta kunna ta shiga saƙon WhatsApp ɗinta, kallon saƙo ta ringa yi na Yusra tana murmushi wadda ya bayyana a fuskarta. Bayan sun gaisa ne ta ce, yanzu nake kallon saƙonki, ina so in baki, ki bani adres ɗinki in kawo miki anko. Wallahi ba na gari, na je Kaduna gidan yayata. Amatullah ta ce, Allah sarki, to yaushe za ki zo? In yayata ta haihu za mu zo, ba za mu wuce wata ɗaya ba. Amatullah ta ce, Allah sarki, ni ma an ɗaga bikina saura wata ɗaya da sati ɗaya. Sirikina ya rasu yau sadakan uku. Ta ji babu daɗi, ta mata ta'aziyya. Insha Allahu zan zo na gaishe ki. Amatullah ta ce, Allah ka ki lafiya. Ya batun baba Gana har yanzu bai zo kun gaisa ba? Yusra ta ce, na ce wallahi ina Kaduna, amma ko tambayar adres nawa bai ba, balle ma na sa ran zai zo. Amatullah ta ce, Allah sarki, to wani hukunci kika yanke? Rabuwa da shi, domin yana so na tun da na zo garin Kaduna, garin su ne ai, da ba zai wuce kwana ɗaya ba zai zo inda nake. Yanzu kusan wata guda ne a Kaduna ba tare da ya neme ni ba. Amatullah ta ce, good idea, Allah zai kawo miki wanda ya fi shi, amma fa sai kin dage da addu'a, ki yi a hankali, ki yi taka tsantsan. Yusra ta ce, taka tsantsan? Kin san Kanuri ya fa nake, ki fassara min kalmar taka tsantsan in santa da kyau. Amatullah ta ce, taka tsantsan wani abu ne mai matukar muhimmanci a rayuwar ɗan adam, wadda ke nuna mana hangen nesa da tunani da kaifin basira kafin aiwatar da wani abu, tare da sanin ina za a taka ko ina za a jefa kafa ba tare da an zurme ba, kamar yadda kalmar take nunawa. Babu wani reshe na rayuwar ɗan adam face sai da taka tsantsan da wani hangen nesa da kuma nagartaccen tasiri wajen ƙara masa ƙarfi ko inganta shi, musamman ma idan ya kasance daga mahangar ilimi na addini da kuma shekaru tare da wayewa ta asali. Duk wanda Allah ya azurta shi da arzikin taka tsantsan, to babu shakka zai bambanta da sauran jama'a gwargwadon yadda ya fi su riko da wannan kyautar. Wanda yake taka tsantsan a addini baya wuce gona da iri, baya ƙari, baya ragi, baya ƙago sabon wani abu, haka kuma baya tauye mudu a ibada, saboda kullum tunaninsa shine kar ya wargaza alakarsa da mahaliccinsa. Taka tsantsan wajen neman arziki yana taimakon mutum ya san wace irin dukiya zai ci, daga ina take, ƙarya ya same ta, haƙƙinsa ne ko haƙƙin wani ya danne, ko kuma yaudaran wani ya samu. Taka tsantsan a zamantakewa yana haifar da sanin ya kamata da sanin yadda zaka zauna da mutane, haka zalika da wadda zaka zaɓa a matsayin amintaccenka. Taka tsantsan a magana yana taimakawa mutum wajen lafazinsa, wajen tace lafazin da zai furta ko kuma zai rubuta. Babu ƙarya, babu ƙazafi, babu yarfe, babu raini, babu gulma, babu annamimanci da sauransu. Taka tsantsan na magana kenan. Taka tsantsan zai iya ba da kyakkyawar gudumawa a rayuwar aure, wajen tarbiyyar yara, manufar mutum a rayuwa da sauransu. A takaice dai taka tsantsan, kalmar taka tsantsan wata kalma ce, ko in ce wata ka'ida ce mai matuƙar tasiri a rayuwar mai riko da ita, wadda zai taimaka mishi bayan taimakon Allah wajen kubuta daga yawancin damuwar da muke samun kanmu a ciki. Ina fata kin fahimci me kalmar taka tsantsan take nufi. Yusra ta ce, na fahimta sosai yar uwa, na gode sosai da wannan faɗakarwar, Allah ya saka da alkhairi. Amatullah ta ce, babu komai, na fahimci cewa kina tsananin faduwa cikin tarkon so har kika kaunace su. Ina mai ja miki kunne kan cewa idan kina rayuwa a cikin mutane, wasu za su kaunace ki har su rinka miki fatan alheri, a daidai lokacin kuma wasu za su kasance kiyayya suke miki, ko da baki musu komai ba. Don haka ki yi ƙoƙari ki samu soyayyar ubangijin mutane, sai ya wadatar da ke daga kowa da komai. Abin da ya same ki exactly abin da ya same ni ne, bambancin nawa da naki kaɗan ne. To don haka bana so ki ci gaba da zama da mutumin da bai san kina damuwa da shi ba. Yusra ta ce, to ta ya aka yi kika san hakan ke kuma a rayuwa? Saboda na san su ne, saboda babu abin da ya kai su yawa a cikin wannan duniyar namu na yanzu. Sai dai kawai mu yi fatan Allah ya tsare mana zuri'ar mu da wannan mummunar ɗabi'a. Cike da mamaki
mamakin kalaman Amatullah Yusra ta ajiye wayarta tare da kiran Umaima ta amsa kiran da take mata. To shikenan dai, wadda ni ma duka ina ga zan iya ce alhamdulillah a nan dai zan huta cikin littafin rayuwar Amatullah kashi na biyu, sai mu je zuwa littafi na uku, wadda a nan ne za a ji cikakken labarin rayuwar Amatullah da kuma abubuwan da za su kasance a ciki, da ɓangaren Yusra da ɓangaren Baba Gana. To shikenan, da fatan dai na yi kuskure Fatima za ki gyara min. Mu je zuwa, kar kuma ki min dariya.